Julius Production. Ya Fatima, ya Fatima, ya Sayyada, ya Fatima, ya Fatima, a kula da mu ya Sayyada, domin isar shugaba al'arabi. Ya Rabbana kai salati gurin arabi, manzan da shi ne guda daya al'arafi. Ka sa alihi da sahabbai sun yi ladabi gurin shugaba manzan Allah al'arafi. Salamun alaika rasulullah gatanmu ne, salamun alaika rasulullah shugabanmu ne. Cikin zuciyata annabi dukka kama mai, domin dalilin san ka na yi tafiye-fiye, ko a cikin maƙiyanka nake faɗa kai tsaye. Ba wani mai daraja da ya kai ka al-Mustafa annabi, waye kamar ka rasulullahi ban gan shi ba. Kaf duniya da kiyama da an martaba, dan na tuno ranar mahashariya ta gaba. Ranar masoyanka ne kadai suke ci gaba, makiyanka ranar su ko suna cikin fargaba. Masoyanka annabi mu ne a gidan gaba, kasance da mu kasance ba ma fargaba. Mi ta kallon ka rasulullah al-Mustafa annabi, shafale bukana annabi dan isar Fatima. Ma'asumiya ba Qurayshiya na Fatima, albarkacin Hassan da Hussein yan Fatima, domin Ali ya sadauki angon Fatima. Na san da cewar ka karba ban faɗi ba, ba wanda ya yi bara a gare ka baka bashi ba annabi. Ka amsa roƙona a gare ka ya mujtaba, albarkacin sunayen nan na Fatima annabi. Daradiya, maradiya, alawiya, asalamiya, ma'asumiya, makiya, sharafiya, asharafiya, ya nadiya, zamzamiya, nuriya, lu'lu'iyya, ya zakiya, sadika, manira, zakira, madahura, shahira, mashakura, ya abida, nazifa, rashida, sharifa, ya amida. Albarkacin sunayen nan a taimaka, Abubakar madafa aladdafa manzan Allah, aladdafa a taimaka, a agaza a taimaka manzan Allah.